gaye fa. Mugun kuɗi. Wanda yake zuwa miki da mota yau gobe da ban jibi da bari. Shi fa. A hab na san geton su da Allah dan na unguwan. Kai ya bare. Je nuna miki gidan. Ba shi bane wancan. Hello? Baby. Baby kana ina? Gani ai ina nan Aroma wallahi. Kin san da akwai na baki ya riga na saba da cin daɗi. Wala dan wasu kaji ne haka da dan chips da dan koyi ai na so a ce mana tare ke wannan daɗin wallahi mu ci tare. Wannan cikin Aroma ga nan zuwa. Kina Aroma kuma? Baby ai kin san